madaukakin sarki wanda ya kawo daidai wannan lokaci cikin wannan rana mai albarka. Muna yin addu'a ga duk waɗanda Allah ya kawo wannan waje mai albarka, na kusa ko nesa. Ubangiji Allah ka mai da kowa gida lafiya. Bayan Allah an fito daga sassa daban-daban, kowa akwai ɓangaren da ya baro ya tuho wurin Malam Abubakar Bilhaki, domin yana tunanin cewa yadda bayan Allah suke warkewa, hima dai warke. Allah ka warkar da shi. Duk wanda ibaro gida ya taho wurin Malam Abubakar Bilhaki akan bukatarsa, Ubangiji Allah ka biya masa. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukin sarki godiya, yanda i bayyana mana Malam Abubakar Bilhaki, mutane dubbai, ba wai ɗarurruka ba, dubbai Allah ya warkar da su. Kuma duk wanda izo akan bukatarsa sai ka ji ya warke. Duk wanda izo akan bukatarsa sai ka ga Allah ya ɗauke masa jinyarsa, bukata ta biya. To ganin haka mu kanmu kullum muna cikin farin ciki, muna cikin annashawa, muna ƙara yi wa Allah godiya. Duk wanda yake zuwa nan wurin Malam Abubakar Bilhaki ya ga irin nasarori wanda yake samu. Kullum karuwa ake yi, waɗanda Allah yake wawarkarwa, bukata take biya. Yanda labari yake kaiwa mutane, wasu kuru-kuru suke ganin abin karara, bukata ta biya. Saboda wani ya sa abin a warware yake, kowa na gani. Allah maɗaukin sarki ya baiwa Malam Abubakar Bilhaki wannan baiwa. Bayan Allah, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya. La in shakartu la azidannakum. Idan Allah yi maka ni'ima ka gode masa, sai ya ƙara yi maka, ko ba haka bane? Idan kuma yi maka ka budurce shi kenan, Allah dai azabarsa matsananciya ce. Da haka bayan Allah, wasu a nan daga nan jihar Kano suka fito, wasu a nan Jigawa suka fito, wasu Bauchi, wasu Taraba, wasu Adamawa, wasu Binuwai, wasu Filato, wasu Naija, wasu Kaduna, wasu Nasarawa, wasu Abuja, wasu Kogi, wasu sun fito birnin Kebbi, wasu Zamfara, wasu Sokoto, wasu sun fito Katsina, akwai na Yobe, akwai na Borno, akwai waɗanda ma sun fito kudancin Najeriya ne, irin Bayelsa, Ado Ekiti, Cross River, Kalba, Wari, Port Harcourt, wasu Lagos, wasu Ogun, wasu Osun. Allah yanda aka fito da bismillahi, Allah ya sa kuma da alhamdulillah. Bayan Allah, muna ƙara wa Allah godiya. Wani anan da bai ya iya tafiya, ya zo yana tafiya, ba ƙaramin farin ciki bane. Wani bai ya iya magana, ya zo yana magana, ba ƙaramin farin ciki bane. Wani anan matsala ce ta shafi maganan aure, waɗanda suka yi aure, auren ya yiwu ta dalilin Malam Abubakar Bilhaki, dubbai ne, ba wai maganar 100 bane, ba maganar 100 a layin, sai dai dubbai, zawarawa da 'yan mata. Wani ma in ya saki matarsa ita, je kina ga mai aurenki, ba a yin haka ne? Kuma Allah maɗaukin sarki ya fi shi. A zo a yi magana Malam Abubakar Bilhaki, in ma sihiri kai, a warware sihirin ki, take aurenki, ya samu lada ga Allah. Akwai mai paralyze, ba hannu, ba kafa, ba baki, Allah ya ɗauke matsalar. Wani matsala ce ta gani, idanuwan ya samu matsala, ga ido tulu-tulu, amma bai ya gani. Wani jifansa aka yi, wani sihiri aka yi masa, wani kuma wata jinya ce ta faɗa wa idan, amma babu ganin. Amma in aka zo wurin Malam Abubakar Bilhaki, yana dubawa da ya ce kaza da kaza da kaza za a yi, ku dawo ranar kaza, shi dai ka dawo kana ga yin yardan Allah. Wannan baiwa ce daga Allah. Wasu da dama suka ce kai Bilhaki din nan, bai wanda Allah yi masa din nan da ruhanai yake aiki, ku kula yanayin aikinsa da ruhanai ne. Da mutum ya zo ya warke, da mutum ya zo ya warke, komai ta wurin kan aljani, yana zuwa da kansa aljanin da ce ya tuba, ya sallama, ya fita, kuma ya fita shi kidan ba zai dawo ba. To da ruhanai yake aiki. To bayan Allah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da iwa Malam Abubakar Bilhaki wannan baiwa.
akwai waɗanda ma daga makotanmu suka fito, ba ma Najeriya suka fito ba, irin Nijar, Chadi, Kamaru, Ghana, Ersiya, Central Africa, Benin Republic, Togo, Mali, Senegal. Allah mun roƙe ka duk wanda ya zo nan kan bukatar sa Allah ka biya masa alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya masa. Da haka bayin Allah insha Allah yanzu na Sheikh Malam Ibrahim zai mana addu'a, idan yayi mana addu'a kuma za a shafa malam da cigaba da ayyukansa daga nan zuwa bayan la'asar. An salamu kowa ayi salati ga annabi. Ya, dia coba ada kena. Ini garam buat ayah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikon Allah. Suleiman, Malam Sule, Malam Sule. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inda ka zo ne? Au, kana nufin ma baka san zuwa na ba kenan? Aga matsalar rayuwa kenan. Yanzu me yake faruwa ka talauci ne ko menene ko wani abu larura ce ko menene? Ba gara talauci ba. Yaro ne kanin mu ba shi da lafiya wajen shekara 2 kenan muna ta fama abin ya ci tsira. Shekara 2. Muna ta fama shekara 2. To me kuke zaune da shi? Ina da ina ko kai shi? Mun kai shi mun yi na asibiti mun zo mun yi na gargajiya abin ya ci tsira. Ka ga rashin sani kenan ai ba mu sani ba, amma da mun sani ai ba za mu wannan ba. To yanzu ma ba zama za mu ba, zuwa za mu. Bari ka ji tsaya tu bar gaggawa. Kai tun baka san komai akan Malam Abubakar bin Haki ba? To ai yadda kake koda shi ne ya kai a ce to gurgu ya je ya niƙe, makawo ya je idansa ya buɗe, mahaukaci ya je hankali ya dawo, mace ba aure budurwa an je ta samu miji ba haihuwa, shekara 20, 30, 40, shekara 10 an je Allah ya biya bukata an samu haihuwa. Kai ka san kudin da muka kashe kuwa kan harkar nan? To wallahi wannan a sauki zai muku aiki. Kawai zuwa za mu ka raka ni ba. Kai tsaya ka daina gaggawa. Ka gane ba gaggawa bane. Tunda ka haɗu da ni. Ai ni na ji daɗin abu. Bari ka ji tunda ka haɗu da ni ai ka haɗu da Malam Abubakar. Na gode kawai ka raka. Insha Allah kuma yaro na ku insha Allah kamar ya samu sauki ba shekara 2 kace ba to na baka sati 2 in Allah so ya da Allah ne mai yi ko to insha Allah Malam Abubakar bin Haki in Allah so ya da Allah zai roƙan maka kuma zai baka magani insha Allah. Kai ka san daɗin ka sa na ji kuwa ka sa na ji daɗin tun baka bata faru ba. Allah ya taimake ki. Wannan yaron ya zama kamar gawa. Ƙarjin da duk wanda ya zo ma Allah ya sa ya warke.
haba ni kun kona mun rai ban ji daɗi ba kwata kwata ya za a ku nemi kashe yaro ni ma zan taho yan auta kai maganin mala to ai ba ku je gindin magani ba za ku gonar yaro malami wani wannan baya iya zama ke haƙi ka zama tauraro sannan gishikin al'umma dan baiwa lailatul qadarin mudin haƙi ne mai taimako da ikon Allah mai magani da yardar Allah abubakar bin haƙi ne ya zama warakamurin al'umma yaushe za a yi ta zama da yaro ba na mai magani da yardar Allah abubakar bin haƙi ne ya zama gurin al'umma zirjalali sarkin rama wanda kai kayo al'umma kai wannan tunanin da nake nima ya kamata in kamo waƙar malam bilhaki in ji ko hankali na ya kwanta dan waƙar nan inda ka san me haka nake ni ma zan taho yan auta in kai ai rashin sani ne da ya kudu yanzu nan da gurin sa da gurin malam malami wani Allah kamar ƙasa kuma sannan mutane duk wanda ya zo insha Allah sai ya samu waraka malam Yasir wai kai ne kaga abin da nake faɗa maka wallahi aikin malam Abubakar Bilhaki kenan wallahi wannan mutum fa shine ake ce maka mai magani da yardar Allah gashi nan dai ka gani kai ba abin da zamu ce malamin nan sai dai Allah ya saka da alkhairi wai kai dama tun farko ka san da wannan amma baka gaya mun ba to ai ka san ni ba ban sani ba yanzu ba dan nazo na same ka kana tagumi uwa wanda aka aiko da labarin mutuwa ba ta yaya dukan na ji dadin al'amarin nan to ai gashi nan dai gaskiya yanzu kai malam Yasir me zaka iya cewa da malam Allah ya mai albarka to Allah ya malam Abubakar Bilhaki albarka ka ce kuma ka gode da baka tafiya baka da lafiya ko gashi yanzu ka samu lafiya sakamakon ka je gurin wa malam Abubakar Bilhaki ko to yana godiya malam Abubakar Bilhaki yana cewa Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara tsawon kwana dan haka malam Sule kaga yanzu kai ga naune ba ciyau ba ai sai rin bai wani labari dan haka mu yi kira ga al'umma na nahiyar Afirka kai ko ina ma duniya ai ba za ka san haka ba ko daga ina an ka jefa mutane kala kala ka je ka riga ne wa idan ka ko to dan haka duk wanda yake da marar lafiya ko marasa lafiya da ya garzayo gurin malam Abubakar Bilhaki saboda kar ka bari a waka labari dukkan wata cuta Allah bai saukar da ita face tana da magani malam Abubakar Bilhaki yayi shiri ya daura damara akan taimakawa al'ummar musulmi kai har da wanda ma ba musulmi ba gaba ɗaya a kanan dago yana tsamiya babba wajen layin gida mai unguwa wajen masallacin idi domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓarsa ta kan waɗannan lambobin waya kamar haka don haka kar ku bari a baku labari saboda ƙasashe kala-kala jihohi kala-kala na Najeriya ba inda ba a zuwa kuma a samu waraka don haka kar ku saki a baku labari ku dai ku je gurin malam Abubakar Bilhaki Bilhaki ka zamo tauraro sannan gishikin al'umma dan baiwa lailatul qadarin mudin haƙi ne mai taimako da ikon Allah mai magani da yardar Allah Abubakar Bilhaki ne ya zama warakamurin al'umma mai taimako da ikon Allah mai magani da yardar Allah Abubakar Bilhaki ne gurin al'umma zirjalali sarkin rama wanda kai kayo al'umma taimake da ƙarin yin waka ina wanda ya kawo ta wa su da ta kai ta goma sani Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki ce bismillahir rahmanir rahim karki kuka ki dauna ki ce bismillah kai tsayen gaki kai tsaye da ki wajen ɗawarki zauna ki je wajen ɗawarki ki zauna zauna nan wajen man sani Allah ya sauke